Hello, in today's video na zo muku da wani website wanda shi ma zai baka dama ka yi aiki a biya ka sannan kuma ka iya ba da aiki a ciki. A baya na kawo muku wani website wanda ya daidai da wannan, so amma bambancin wannan da wancan, shi wannan free ne, wancan kuma sai ka biya kuɗi. So da farko idan kana so ka fara register da wannan website din, ka biyo ni a cikin screen ɗina, zan nuna maka step by step yadda ake register na wannan website din. So a wancan bidiyon da na kawo muku na wannan website din, mutanen da suka yi register da wannan website din sun kai mutum 153. So I think ko mutum 50 ne suka amfani da wannan abin da na kawo. So alhamdulillah. So shi yasa a wannan bidiyon still na kawo muku wani website sannan kuma suna da application wanda zai baka dama shi ma kai aiki a biya ka, sannan kuma idan kana da wani aiki kai ma da kake so zaka iya bayarwa ka biya. So kusan shawara da zan ba wanda yake bada aiki, so idan kana bada aiki a cikin irin waɗannan website din, please duk lokacin da ka bada aiki kai gaggawa ka zo ka duba waɗanda suka yi wannan aikin ka biya su ba tare da ka ɓata musu lokaci ba. Kamar mutum ne ya zo ya maka aikin ƙarfi, ka zo ka ɗau time baka biya shi wannan kuɗin nasa ba. I think wannan social media ma kamar haka ne. Wannan shawara ce ga waɗanda ba su gane me nake nufi da irin waɗannan website din ba. Misali website ne wanda akwai wanda zai bada aiki, akwai kuma wanda zai karbi wannan aikin. Duk a matsayin da ka je a cikin wannan website din zaka iya amfani da shi ba tare bata lokaci ba. Mu je ka kalli bidiyon yadda zaka yi register da wannan website din. Sannan kuma idan kana buƙatar application din su ma, shi ma zaka iya zuwa Google Play Store kai downloading din sa. Sannan zan sa muku link din sa a description, shi ma ka danna zai kai ka inda zaka yi downloading din wannan application din. So mu fara bidiyon. Kamar yadda kuke gani wannan shine fuskar tutorial na wannan bidiyon. Na nuna muku screen ne ba don kuma ba sai dai ku gane step by step. Yanzu misali idan kana so zaka yi amfani da main application din su, zaka iya shiga cikin Google Play Store sai kai searching wannan application din, za ka gan shi Minijob. Idan kai searching za ka gan shi sai kai downloading a cikin wayarka. Idan kuma kana so kai amfani da website din, zaka shiga cikin Google Chrome ɗinka sai kai searching shi ma Minijob. Duka kusan abu ɗaya ne. Kusan idan ka buɗe shi ta website ko kuma ka buɗe ta application ɗin, abu ɗaya zai nuno maka. Kamar yadda kuke gani yanzu misali idan cikin app ɗin ne ma, shi ma zai buɗe maka waccan fuskar ne. To duka abu guda ɗaya ne. So yanzu misali zan yi amfani da ta cikin browser sai mu yi register, sabuwar register kamar yadda kai ma sabo ne a cikin wannan application ɗin. So za ka yi sabuwar register ne. Idan ya buɗe maka wannan fuskar, za ka danna akan inda aka sa sign up daga saman nan sai kai clicking akai. Da zarar ka yi clicking, kamar yadda kuke gani wannan fuskar ita ce sabuwar register wanda idan baka taɓa register ba za ka yi register a cikin wannan website din. Da farko akwai full name, username da email address da password. Ka maimaita password sai kai selecting country ɗinka sai kuma username ɗin referral if any. So yanzu misali za mu bi duka mu cike sai ku ga yadda abun yake. So da zarar ka gama cike waɗannan abubuwan, akwai inda za ka yi selecting country ɗinka, za ka zaɓi ƙasar da kake kenan, Niger, Germany ko kuma Japan ko ma ina kake za ka nema ka sa. So amma ni yanzu ina Najeriya ne, zan yi selecting Najeriya. Sai daga ƙarshe za ka ga inda aka sa refer username if any, za ka zo ka danna wannan sunan, shi za ka sa a kai. Gashi nan na sa muku still a description, idan kana so za ka iya copy ɗinsa. Sannan kuma za ka iya ma riƙe shi dai ka rubuta shi kawai Binadam za ka rubuta. Sai ka danna akan inda aka sa register. So da zarar ka danna akan register, ka yi registration successful, za ka ga registration successful zai nuna maka inda aka sa username da password ɗinka. So wannan username ɗin da ka sa shi za ka sa a nan, sai kuma password ɗinka shi ma sai ka sa, sai ka yi clicking akan sign in. So already ina da account a ciki. Misali zan koma cikin main application ɗin, a nan main account ɗina yake. So wannan shine main dashboard ɗin da zai kawo ka idan ka sa username da password ɗinka. So after that nan za ka ga notice board ne, duk wani abu da ake ciki za a faɗa maka cewa ga abin da yake faruwa a cikin wannan application ɗin. Gashi nan kuma still da Hausa ma an yi bayani. Sannan kuma mubarakee ya ɗora YouTube channel ɗinsa a nan. Idan baka gane wani abu ma za ka iya danna shi ka je ka kalla. But amma zan iya faɗa muku komai da komai ma a cikin wannan bidiyon, don haka ku tsaya ku kalla daga farko har ƙarshe. So yanzu misali nan wannan yanka guda uku, idan ka danna shi zai nuna maka dashboard, find job da booking da complete task. Duka zan muku bayani kowanne ɗaya bayan ɗaya. Yanzu idan ka danna nan, kusan dashboard shine wannan, shine main dashboard na wannan application ɗin. Za ga inda balance ɗinka yake da pending balance da komai da komai. Bayan nan kuma sai find job. Shi find job shine inda za ka samu duk wani ayyuka da aka yi uploading a cikin wannan website ɗin.
So misali za ga wannan za ka yi visiting website ɗinsa kawai zai baka naira 20. Yadda ake yin booking shi kuma misali wannan aikin na farkon nan za ka iya selecting haka sai ka sa akan detail ɗin nan sai ka danna akan booking. So ka ajiye shi ne da zarar ko da ka manta ko kuma daga baya za ka iya zuwa ka yi wannan aikin. So yanzu idan kana so ka zo misali bayan ka yi booking za ka zo ka danna akan booking ɗin nan. So za ka ga wannan shine wanda ka yi booking kenan. So bayan nan akwai complete task, aikin da ka gama kenan. Misali wancan wanda ka yi booking in ka danna shi ka yi duk abin da wannan mai aikin ya ce, so za ka gan shi a nan wajen. Sai kuma wannan my job, misali ayyukan da ka yi ka bayar. Gashi misali idan ka taɓa ba da aiki za ka ga ayyukan a nan wajen. Sai kuma ɓangaren depositing, wannan shine kamar history na kuɗaɗen da ka taɓa depositing a ciki. Sai new deposit, idan kana so ka sa kuɗi waɗanda suke so su ba da aiki kusan manual payment ne. A takaice kamar yadda na muku bayani a cikin introduction na wannan bidiyon, na yi bayani ne akan wanda zai ba da aiki da kuma wanda zai karɓi aikin. Misali a duk matsayin da ka zo idan kana so ka ba da aiki za ka ga yadda ake yi, idan kuma kana so ka karɓi aiki shi ma za ka ga yadda ake yi. Sai kuma kusan yadda za ka yi withdrawing da kuma yadda za ka yi depositing. That means withdrawing for wanda ya zo ya yi aiki, depositing kuma for wanda zai ba da wannan aikin. So za ka zo ka danna akan line ɗin nan guda uku. Na farko idan kana so za ka yi aiki a cikin wannan website ɗin za ka yi clicking akan find jobs. Find job shine wanda zai yi aiki a cikin wannan website ɗin. Da ka danna find job za ka ga ayyukan sun fito. Duka waɗannan ayyuka ne a cikin wannan website ɗin. Duk wanda kake so shi za ka yi selecting. Sannan za ka ga peji har wajen 13. Sannan kuma ba a gama ba za ka iya ƙarin wasu ko kuma za ka iya gani daga baya an ƙara wasu. So a takaice akwai sort by akwai category. Kamar sort by shine latest da kuma tsofaffi da high spend da kuma low spend. Misali idan mai babban aiki kake so wanda yake da biyan kuɗi kamar da yawa haka za a gansu duka waɗannan su ne wanda za a biya ka kuɗi mai yawa. Idan ka yi su za a ga kuɗinka a cikin main dashboard ɗinka. Sai category kuma shine inda za ka yi selecting wani aiki kake so ka yi a YouTube ko kuma Facebook ko TikTok ko kuma WhatsApp, duk wanda kake so shi ma za ka yi selecting. Za ka ga main wannan aikin ya fito for the purpose of kamar iya website kenan za a gan shi. So bayan nan idan kana so kuma misali ka ba da aiki as kamar wanda za ka yi employing mutane za ka zo ka danna akan inda aka sa new job. New job shine inda za ka ga inda za ka yi creating sabon aiki. Za ka ba da aiki da ya shafi YouTube ko Facebook ko Instagram da kuma Twitter, TikTok, duka abin da kake so duk wanda ka yi selecting za ka ga main kuɗin da za ka biya da kuma adadin mutanen da ya kamata ka yi selecting wanda za su ma wannan aikin. Title shine duk abin da kake so ka rubuta da Hausa. Sai unit price, adadin kuɗin da misali yake minimum kamar naira 10, in ka ga dama ka ƙara wa mutum naira 20. Quantity misali mutum 20 kake so ko mutum 200 ko 500 ko 2000 ma. Sai time, adadin time ɗin da za ka ba mutum ya yi wannan aikin. Sai URL shi kuma za ku ga daga farko an yi notice cewa idan ba nan gaba za su canza shi ba, da farko ana so za ka cire https ɗin nan ko kuma ka cire http shine wannan abin zai yi aiki. Idan kuma sun canza zuwa nan gaba, so amma a yanzu karin da nake wannan bidiyon ba dama kusan yana redirecting mutane zuwa wani abu daban. Sai nan job instruction za ka rubuta duk wani abin da kake so mutum ya yi a cikin wannan aikin da duk wani umarni da za ka ba shi tunda kai ne boss kai za ka ba da wannan aikin. So daga ƙasa za ga inda aka sa pricing details, adadin kuɗin da za ka kashe da kuma adadin waye. Da ka gama za ka danna akan submit for approval. Idan sun duba baka da matsala za su yi approving wannan aikin da ka bayar. Sai kuma abu na gaba idan kana so ka yi depositing as wanda za ka ba da aiki za ka danna akan inda aka sa new deposit. Idan kai clicking shine farko za ka fara sa wannan kuɗin da za ka ba da wannan aikin. So kusa yanzu suna amfani da manual payment ne ba su sa automatic ba, amma na tabbatar dai abun ya yi gaba za su iya sa automatic pounding. So da ka yi clicking a kai za ka ga inda aka sa method of pounding, za ka sa bank transfer sai kai clicking. Da ka yi clicking za ka ga inda aka sa kamar account number su da kuma sunan da komai. Za ka yi copy wannan account number sai ka je ka yi depositing. Sai ka zo daga ƙasan nan ka sa adadin amount ɗin da ka sa a ciki sai ka zo ka rubuta duk wani instruction ko kuma duk wani bayani yadda za su gane ka yi wannan depositing ɗin. Sai ka yi clicking akan submit for review. Da sun duba sun tabbatar ka tura wannan kuɗin za su ma approving. In kuma sun sa sabon automatic pounding
shi ma baka da matsala zai shiga direct. Sai wanda ya aiki kuma idan yana so zai withdrawing, za ga inda aka sa withdrawal balance shine daga ƙasa kenan, za ka yi clicking shi ma zai bude maka. Idan kana da kuɗi a ciki za ka danna akan wannan withdraw din, za ga main balance din da yake kai, sannan kuma da minimum withdrawing da za ka yi. Kusan minimum gashi nan za ga 1000 ne za ka iya cirewa. So idan ka sa ko da 500 ne misali ba zai fita ba sai wannan 1000 din. So idan ka yi lafiya lau za ka cire kuɗinka ya zo cikin main bankinka da kuma bank information ɗinka da komai da komai a nan wajen. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Sannan idan ka zo wajen referral ɗin nan, make sure ka sa wannan suna na Binadam a nan wajen, sannan ka yi register. Thank you.